gwamnatin Buhari ta ci a cikin shekaru 8, bashin da wannan gwamnatin ta ci a shekaru 3 kawai ya ninka na wanda gwamnatin Buhari ta ci fiye da sau 2 a cikin shekara 3. Kaga wannan ya nuna irin cikin shi a shekara 8 abin da ya ɗauka a shekara 8 biliyan nawa ne da abu, amma wannan shi kuma ana 100 da wani abu. Kaga ya ninka wancan kusan sau 2 da ɗan wani abu. Akwai sababbin bashi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ciyo. Ya kake kallon wannan mataki a matakin ƙasa? Gaskiya batun cin bashi abu ne wanda bai dace ba, kuma abu ne mai hatsarin gaske wanda yake kan tafi da makomar Najeriya da 'yan ƙasa. An sani cewa akwai wasu masu kaifin baki wanda suke goyon bayan gwamnati, wasu kan ra'ayinsu ne, wasu sa su ake su zo su yi, wa'anda za su fito suke ta maganganun cewa bashi hanji ne yana cikin kowace ƙasa da abin na ɗinto. Amma sai ka kalli a yanayin da ƙasar tamu take da kuma irin basussukan da ake ci. Idan ka auna wannan basussuka su ba wai iya wuya ba, mun nutse ma a cikin matsalar bashi a Najeriya. Misali, hukumomin da suka samu cin bashin nan kuma suke ta tallan bashin nan, suke ƙaƙaba mana dole mu ci bashin nan, su ba su wuce bankin duniya ba da bankin lamuni. To ko su kansu sun fito sun nuna cewa Najeriya tana cikin hatsari saboda irin yawan bashin da take yaba. Ko rahoton da bankin lamani ya faɗa, asusun lamani ya faɗa na satin nan da ya wuce ko da muke ciki, yana nuna cewa bashi zai ƙara taɓarɓara matsalar hawa farashi a Najeriya, zai ƙara taɓarɓara matsalar yunwa da talauci a Najeriya saboda irin bashin da ya katutu. Kaga ta wannan fuska kenan, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka zo ka ɗauka mu a karan kanmu irin abubuwan da bashin nan ya mana, za ka ga bai kamata a ce muna ƙara ciwo bashi ba a abu. Na biyu shine idan ka duba yawan bashin da wannan gwamnati ta ci a cikin shekaru 3 da kuma yawan bashin da gwamnatin Buhari ta ci wacce ta wuce a cikin shekaru 8. Bashin da gwamnatin Buhari ta ci a cikin shekaru 8, bashin da wannan gwamnatin ta ci a shekaru 3 kawai ya ninka na wanda gwamnatin Buhari ta ci fiye da sau 2 a cikin shekara 3. Kaga wannan ya nuna irin cikin shi a shekara 8 abin da ya ɗauka a shekara 8 biliyan nawa ne da abu, amma wannan shi kuma ana 100 da wani abu. Kaga ya ninka wancan kusan sau 2 da ɗan wani abu. Na farko, na biyu kenan. Sannan abu na uku, a ce ma baka ɗauki wannan ba, idan ka ɗauki bashin ƙididdigar da mu kanmu wato ta gwamnati ta nuna, shine cewa a bashin da aka ci akwai lokacin da a Najeriya nan duk naira 100 da Najeriya za ta samu kuɗin shiga, sai ta ranto wata naira 3 ta haɗa, kaga 103 kenan, sannan za ta biya kuɗin hidimar bashin da yake kanta. Kaga idan kuɗin da kake shiga ba ma uwar bashin kake biya, kuɗin hidimar kake kuma sai ka kuma rantuwa kai, kaga wannan ya nuna maka irin hatsari na tattalin arziki da ake ciki. Sannan abu na 4 da za ka duba irin wannan bashin shine cewa yau idan da za ka ɗauki bashin da aka ciyo na shekara 3 banda wa'annan na wannan, a ce iya ƙarshen shekarar 2025, ka ɗauki ka ce Najeriya a misali akwai mutane miliyan 250. Idan za ka raba wa wannan kowane ɗan Najeriya zai samu fiye da naira bashi da ake bin shi naira 700 da kusan 50. Kowa ni da kai da masu sauraro, kowa ana bin shi wannan bashi. Ka baka sani ba, an ciyo maka an ajiye maka wannan. To kaga shi ma irin wannan. Sannan abu na 6 ko na 5 ko na 6, na manta lissafin, da ake ciki shine
idan ka dubi bashin nan duk da ake biya, yawanci abin da ake cewa ana yin bashin nan ayyuka ne na manyan ayyuka da kuma tallafawa kasafin kuɗi. Amma in ka dubi kasafin kuɗinmu ba a taɓa yin a tarihi ba, ko ma a duniya ba a sami irin haka ba. Ƙasar da za a ce yanzu tun hawan gwamnatin nan kaga kasafin 2023 ga zashi ta yi, ko ta yi na 2024, ta yi na 2025, yanzu ga 2026. In ka haɗa wannan kaga kasafin guda hudu kenan, uku wanda ta yi, ɗaya ta gada, dukkansu ba wanda aka aiwatar da kashi 50 a cikinsa. Duk a yanzu ana magana ne gwamnati a lokaci ɗaya tana amfani da kasafin kuɗi guda 3 ko 4. To kaga ina amfani, a ina ka taɓa jin haka duk da bashin da ake amma Profesa baka ganin kamar harkokin tsaron nan su suna taka muhimmiyar rawa wajen janye waɗannan kuɗaɗe? To, ai zan zo ga matsakalar tsaro. Kaga wannan ba a aiwatar ba. To sai mu zo ga maganar da kai ta tsaro. Kaga a kasafin kuɗi da aka yi wannan da na 2026, ai an ba wa matsalar tsaro kaso mafi yawa a cikin kuɗin da aka bata. To amma har wannan da muke magana da kai ba a sakarwa ɓangaren tsaro kashi 7 cikin 100 na kuɗin da aka musu kasafin kuɗi ba. Da haka don kai kasafin kuɗi ka sa biliyoyin kuɗi amma baka ba su ko 100 ba, ina amfaninsa a ciki. A ce kawai kashi 7 cikin 100 aka yi, saura kashi 93 ba a yi ba. To abin tsoron shine cewa shekarar za ta ƙare da wancan na baya da na gama guda 3 ga na yanzu na 4 kenan. Duk kasafin kuɗin da aka yi na kan tsaro ɗin za a neme su da kuma kowace ɓangare za ka ga ba kuɗin a ƙarshen abu kuma ba a aiwatar da aikin ba. Bayan da za a ce ka yi kasafin kuɗi har shekarar ta ƙare kuɗin sun ɓata kuma a aiki ba ka yi kashi 50 ba ma a ciki. Da haka kaga duk irin hatsarin da ake tafiya da shi. Sannan babban hatsari na wannan kasafin rancen kuɗin da ake yi shine cewa a yanzu mu muna ta ƙoƙarin, ma'ana mu da muke raye da abubuwa ana ta ƙoƙarin biyan kuɗin ruwa da wane ne. To inda gizo yake saƙa shine 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo baya, za mu bar musu nauyin da ba za su iya saukewa ba, saboda wannan kuɗin bayan zai yake za ka ga tasirinsu ba nan gaba ne, inda aka ci bashin yana ruwa na ƙaruwa, wa'adi na yi. Wannan abun in ba sa'a muka ci ban aka tafi haka, 'ya'yanmu da jikokinmu za mu bar musu gadan da za su ringa Allah wadai da mu kan irin yadda muka ɗora musu nauyi. Amma Profesa, me yasa 'yan ƙasa ba sa nuna irin damuwa, suke nuna irin halin ko in kula da bashi da ake cewa sai mutum ya ga uwa ba don cewa za a kai tsaye zo ka bada a biya ba? Na'am. To ai wannan kuma akwai dalilai da yawa. Kaga na farko na yi maganar masu zaƙin baki wanda za su zo su ta shafa mutane zuma a baki cewa wannan abu haka yake, bashi hanji ne a cikin kowa, akwai shi kaza kaza kaza, wanda mutane ba su san irin matsalar da take tattare da bashin ba. An nuna musu abu ne mai wanda ba shi da matsala, abu ne mai kyau, kowa ma yin sa yake yi. Ta wannan kenan. Sannan na biyu, ga irin wannan halin da aka sa 'yan ƙasar, batun yunwa ɗin nan da batun talauci da batun jahilci da batun zaluncin shugabanni, duk ya sa su 'yan ƙasar ma yanzu ba sa ganin kansu a matsayin 'yan ƙasa, kawai kaman ganin su suke yi a ce kaman wato bayin shugabanni ne, duk abin da shugabanni suka yi wata alfarma suka musu, ba hakkinsu ba ne. Kaman sun dula ba sa ganin cewa wannan batun bashi abu ne wanda kowane ɗan Najeriya yana da hakki da shi. Kawai ana ganin ba hakkin jama'a ba ne, hakkin 'yan ƙasa ne. Haka da 'yan Najeriya da yawa ake. Sannan uwa uba akwai kuma mu kanmu da halin ko in kula. Ba wanda ya damu da abubuwan nan, ba wanda yake tunani. Gashi dai yau da gobe mutane suna ganin abubuwa da suke gagara su a halin rayuwa. Abincin ma da mutum zai ci
ya gagare shi. Ɗaiɗai ne wanda zai ce maka yanzu zai bugi ƙirji ya cin abincin gidansa ma baya ɗarɗar. Amma kaga duk da haka mutane ba wanda ya damu, kawai sai a sa ido a yi shiru ba ma a cewa komai. To wannan abun da ba a damu da shi ba, shi sa za ka ga wannan ciwo bashin da abu. Sannan babban matsala shine wa'anda aka ɗora wa nauyin su ne za su kare maradun mutane. Su ma sun zama kawai abin da suke ta biyan bukatar kansu suke ba ta jama'a suke ba. Misali kaga wannan batun ciwo bashi da abubuwa, ai waye zai tabbatar? Shi sa tsarin mulki ya ce sai an kai wa majalisa. Su kuma majalisa su ne baki, su ne ido, su ne kunne, su ne hannun mutane a cikin gwamnati. Ma'ana su ne wakilan mutane da maimakon mutane su ɗau wannan, su 'yan majalisu su ne za su je su kare haƙƙin jama'a kan wannan. To su kansu sun zamanto 'yan anshin shata, ba abin da suke yi kawai illa burin me za su samu daga wannan. To haka tunda ba ka da wakili wanda zai maka, kai kuma idan ka yi ma magana ƙarshenta a yi amfani da ƙarfin gwamnati a illata mutum. To kaga duk wannan ya zama to bayan da za a yi. Kamar wani mulkin soja ne, ba mulkin demokaradiyya ba. A mulkin demokaradiyya kaga 'yan ƙasa za su iya cewa ba su amincewa ba, su fito su ko su zanga-zanga ko su matsawa zanga-zangar lumana fa nake nufi, ko su matsawa wakilansu da shugabanninsu lamba cewa ba su amince da wannan abubuwa ba. To amma babu wannan dama, da an rarraba kan mutane, an barazana su, wanda za su yi magana ma an makure su. To duk irin wannan shi ne ake tafiya. Shi sa na ce ma daga ƙarshe in ba sa aka ci ba, nan gaba 'ya'yanmu da jikokinmu sai sun yi Allah wadare da irin abin da muka bar musu na gadon talauci da bashi da muka bar musu aka.